to ai nake gaya maka komai ina buƙatar a yi shi a daidai. Ko mai gari? Eh. Ai mai gari na garin na kaman ba mutane ne ba. A matsayina na mai garin Ketare tun da na iso garin nan muke tafiya tare da kai. Naga har yanzu babu wani. Salamu alaikum. Gaisuwa da to an sa muku albarka. An sa muku albarka. Za ku yi albarka. Za ku yi albarka. Ko nan da shekara 10 ne dai ku damu. Yawwa yawwa kana ji na wancan kwangilar da aka bayar za a yi. Yawwa mai gari kwangilan nan magana kwangilan nan da kace za a bayar. Ba damuwa. Za a sayar da za a yi aiki. Ba damuwa za a kawo tarakta. Ba damuwa na gaya maka taraktoci din nan za a kawo. Za a kawo su. Ba damuwa. Can ai gabashi akwai gonaki da yawa sosai. Salamu alaikum. Amma da suna barka ne. An lafiya. Ya gida ya aiki. An sa maka Ya kokari. lafiya lau. Ya mulki kuma. Lafiya lau fa. Ya hakuri da mu. Lafiya lau ba da Masha Allah. yawa an sa maka albarka. Wannan da shekara 30 na. Wane ne? Ai kuwa. Mu je. Kai dan gidan uban waye a garin nan? Me ka taka? Waye kai? Kai ka san ko ni waye? Kai ni fa da garin ka fa kana Kamar duk kashi ne duk cikin ka. Ciki na menene? Kuma karshe mutuwa za ka yi a rufe ka a ƙasa. mai gari za ka gaya magana mai gari za ka gaya irin wannan maganar Kuma kai ma mai kama da jan kiriya. Mai kwalmada ka shiri. Kai ma da ya mutu tashi za ka yi gaba shi. To da yadda aka yi wannan yaron bai da wannan hankali. yana shashi ni ba da kalishin na ga yana shashi